Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Daga cibiyar nan taku wadda kuka fi sani da Attaqwa Research and Herbal Medicine Center da ke ƙasar Najeriya. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba kawo muku magunguna kala daban-daban akan cututtuka ko kuma ce jinya kala daban-daban. Kuma muna kawo muku wannan magunguna ne domin Allah da manzansa, domin ‘yan uwa su waraka daga cikin matsalolin da suke ciki, wanda mafi akasari addu'a kawai muke roƙa daga gare ku ba tare da mun karɓi ko sisin kwabon ku ba. To a wannan gaba, wannan cibiya ta Attaqwa Research and Herbal Medicine Center da ke Najeriya tana miƙo ƙoƙon bara domin neman agajin kuma ba na cibiyar bane kai tsaye. Agaji ne na wata baiwar Allah da aka saka aurenta kuma sau biyu ana ɗaga shi, wanda jin wannan labari al'amarin bai mana daɗi ba. Kazalika yanzu an ƙara sa auren nata, wanda bai fi shaura kwana 21 ba a yanzu da muke maganan nan, wato 23 ga watan biyu na shekara ta 2022, wanda shi ma a halin yanzu iya naira 100,000 suka iya badawa a ɓangaren da za a haɗa musu gado da kuma ɗan kushin ɗin da za a kai yarinyar ɗakin aurenta, wanda kuma aikin da za a yi na wannan katako zai kama kusan kuɗi naira 300, wato 380. Hakan ne ya saka aka zo neman agaji gare mu. Mukan Attaqwa muka ce ba mu da abin da za mu bada kai tsaye, amma za mu sanar da al'umma wanda muke mu'amala da su na yau da kullum domin su taimaka, domin na Allah baya kaɗan kuma baya yawa. Abin da ake buri shine tsarkake zuciya a yi domin Allah da manzansa. Sakamakon ladan wannan aiki zai kasance zuwa ga Allah ga manzansa. Cikin ikon Allah, bayan a gurin wannan yarinya ya sanar da mu ƙalubalen da ake ciki. Mun tambaye shi ko shi baya aiki. To tabbas hakan ce ta faru, domin shi ma an raba shi da aikinsa, wato a watan 11 na Nuwamba na shekarar da muka fita. Kuma mahaifinsu yana kwance a asibiti, an masa aiki a ƙirjinsa, an cire masa wato kansa, wanda har yanzu yana karɓan magunguna. Ya ce akwai allurori ma da suke da matuƙar tsada, wanda har yanzu na kansan ba su iya biya sun karɓa ba. Ga kuma wannan batu na aure da ya saka su a gaba. Kuma dai mutane suna ta kallon ko gazawarsu ne ko kuma wani abu makamancin haka ya sa yarinyar an gaza aurar da ita, kuma gashi ta kai munzani. Hakan ne ya saka muka nemi wannan amarya, muka kuma tattauna da ita cewa tana son angon, ta ce tana son shi. Kuma kazalika a wannan gabar ta yi roƙon a taimaka mata. To muka ce dai insha Allahu wannan shine karo na farko a cibiya ta Attaqwa da zamu miƙa kokon bara ga bayan Allah, wanda muka daɗe muna taimakawa da magunguna kala daban-daban. Su ma wannan gaba ce da za su saka su ma taimakon su daidai gwargwado. Ga akan namba nan da muka ja dogon layi da jan biro, wanda aka nuna shi na First Bank, wanda za a tura zuwa ga account ɗin wannata, domin dai a taimaka musu. Duk wanda ya taimaka kuma ya yi domin Allah, ya cire riya, ya tsarkake zuciyarsa, to tabbas sakamakonsa babba ne a gurin Allah. Dama abin da ake so ala kulli halin, wanda za su ba wa Allah kyakkyawar rance ranar gobe kiyama kuma su ɗauka a can, wanda za su ba da kyauta ko kuma rance ɗin da hannun dama, ya hannun hagu bai sani ba, wanda za su yi wani al'amari su tsarkake a cikin zuciyarsu, kuma suna mai girmama Allah a bisa abin nan, kuma gami da tsarkakewa da takawar sun yi domin sa ne. To tabbas Allah yana karɓar irin wannan ayyuka. Idan kuma ya karɓi wannan aiki, baka san iya girman ladan da zaka iya samu ba, kuma wace irin rahama Ubangiji zai maka domin fitar da wani daga cikin kunci na rayuwa. Tabbas wani babban al'amari ne. Ma'abota tunani da hankali a koda yaushe su ne waɗanda suka duƙufa wajen bauta al'umma, wajen cire su daga cikin ƙangiyar rayuwa, gami da gina musu mafarkansu. Su kuma sai ga Allah ya gina musu nasu mafarkin a lokacin ma da ba su yi tsammani ba. Kuma gina mafarki daga Allah subhanahu wata'ala shine babban cikan buri a duniya da kiyama, domin zaka dace ne a duniya kuma ka dace a kiyama. Ba ka yi ba tozarci, amma fa a tsarkake niyya, a yi da kyakkyawan niyya ba da riya ba. Wannan al'amari ne da ya zo, wanda za mu taimaka kuma dan Allah da manzansa. Wannan shine abin da za a yi. Kuma tabbas ko musulunci da kuke gani
an gina shi ne akan harkar taimakekeniya, wato taimakon juna, kuma dole sai mun haɗa hannu da ƙarfe wajen fito da 'yan uwanmu daga cikin kunci na rayuwa. Allah Ubangiji ya ba da iko, Allah Ubangiji ya ba ku ikon taimakawa da daidai gwargwadon abin da za ku iya, baya kaɗan baya yawa, a dai taimaka. Dan abin da kuka raina ɗin shine zai taimaka a yi auren wannan yarinya, kuma insha Allahu alƙawari da muka yi muku za mu ɗauko muku hotuna insha Allahun wannan aure ya kasance mu wallafa muku, kuma abin da kuka taimaka da shi za mu yi lissafi da sunan kowa da ma ƙasar da ya fito, insha Allahu za mu karanta shi wa duniya a wannan shafi dai na Attaqawa da ma shafukan da muke mu'amala da su, domin a san irin gudunmawar da kuka bada. Amma an yi hakan ne ba don kun nema ba kuma don ana so a nuna abin da kuka yi ba, an yi ne domin wasu ma su koyi daga abin da za ku aikata. Ga dai account ɗin nan, kar a gajiya, fi sabilillah na Allah baya kaɗan.